Ku shiga YouTube channel ɗinmu mai suna Rabo TV domin samun interview comedy. Ku danna mana subscribing sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Ku mana liking ɗin bidiyon nan. Kunya ƙaryar ku tai ƙwarewa. Yara muke bukata ba wai dar akuya ba. Jihar mu za ta koma tamkar Abuja babba. Uba Sani za ya haska ta ba za ta yi. Salamu alaikum. Ya ake ciki ne? Wallahi na daga Kano jiya na sauka. Ina sauka na ci karo da wata sabuwar waka mai daɗi. Wakan da aka ma gwamnan kuma kowa yan Kaduna ba. To kuma ba ku a wani malam wanda zai hau yanzu ai Uba Sani amana kenan. Amana wata sabuwar waka ina Kano. Ina sauka a Kaduna aka tura min wakan ne. Me yasa ba ku samu wakan nan ba kuna an da labari ne wallahi. Gaskiya wakan ta yi daɗi. Wani sabon mawaki ne. Wai sunan shi Esra ba. Dan tura ma. Yana waka amma ina tunani kwanan nan zai yi bulo. Mu dai muna na sanya jarumi mai rusau yana yabawa. Malam nake nufi Ahmad shi ya yi ƙwarewa. Kura da kannuka a haɗa san ba a iyawa. Sun ga idan kada su sake san ba su iyawa. Da zuwa tashar Rabo TV, inda wannan ne farkon zuwan ka manta ka danna mana subscribing sana ka danna mana alamar ƙararrawa yanda daga mun saki sabon comedy zaka gan shi kai tsaye, sannan kai mana liking kai mana sharing.